To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka yi bayani a baya akan wata application, to yau ma ga mu gare ku ga wata application mai suna video to mp3. Shi ma na application ne na converting, wanda zaka converting video to mp3. Kusa akwai abubuwan da akwai wasu social media da ba za ka iya ɗora wani waka mp4 ba sai dai mp3, especially irin tiktok ya fi bukatan mp3 music, shi yake son ka ɗora mai. To ga idan har kana da wata bidiyo kana son ka converting din audio nashi ka ɗora, to ga wata application da za ka yi amfani da shi. Wannan application ne yana da matukar amfani sosai wallahi. Idan ka zo ka shiga play store za ka rubuta video to mp3 converter. Daga zaran ka shiga ka rubuta za ka ga ka downloading din wannan application din, gashi nan wannan. To daga zaran ka same shi ka downloading ka installing sai ka shiga haka. Daga zaran ka shiga zai nuna ma haka. Daga zaran ya nuna ma haka, to idan kana son ka converting din bidiyon ka, wannan application din tsantsan amfani da yake da shi akwai in kana da audio quota ma, in kana da audio ka kana son ka dan cutting din wani guri, iya wani guri kake so ka cutting so that ka mai da shi kamar irin ringtone ko wani abu daban za ka iya cutting. To ko kuma gurin ne ya fi ma daɗi za ka cutting din iya gurin kawai sai ka yi amfani da shi. To anan bari mu fara da na farko, shine video to mp3. Idan ka shiga nan gurin video to mp3 ka shiga, to zai shigo da kai wajen bidiyoyin da ke kan wayanka. Idan ya shigo da kai cikin bidiyoyin da ke kan wayanka, to za ka zaɓi wani bidiyo ne kake ganin za ka ɗora. Yanzu a misali bari mu ɗauki wannan bidiyon. Wannan bidiyon waƙan gwamnan Taraba ɗin nan. To idan har ka shiga wannan bidiyon kana so ka converting nashi to abin nan mp3. To daga nan ga wani guri da aka rubuta convert. To daga zaran ka danna wannan guri da aka rubuta convert din, kana dannawa, to kaga ya fara converting, to ya converting to abin nan mp3. Yanzu gashi zai kawo kana dannawa zaka playing din shi, zaka ji ya fara bidiyon da min bai da kai. To gashi nan ya fara playing. To idan kuma har bari mu koma baya. Idan kuma har kana son ka abin nan ka maida audio quota ne, daga zaran ka shiga audio quota ya kawo ka cikin audio na wayanka, sai ka duba cikin waƙoƙin da suke wayanka, ko wa'azi ne ko ma wani nasiha ne ko menene ma dai, ko ma kiɗa ne, sai ka zaɓa. Idan ka zaɓa sai ka selecting. Idan ka selecting nashi sai ka je ka ɗora shi akan abin nan, akan application ɗin. Yanzu a misali kamar yadda mu muka shigo nan, sai mu ce bari mu zaɓi wata waƙa. Yanzu a misali ma wacce za mu zaɓa ne? Bari in duba mana yanzu. Yau a misali to bari mu dai zaɓi wannan kawai. Bari mu zaɓi waƙan fadar bege. Sai mu, idan ka danna kai, daga zarar ya nuno ma wa'innan option ɗin, ga wannan almakacin shi za ka danna. Kar ka playing ɗin shi, ka danna kan almakacin kawai. Daga zaran ka danna zai kawo ka nan. Daga zaran ya kawo ka nan, to shine za ka ga fiskan waƙan. To idan ka zo sai ka seta shi iya inda kake buƙata. Yanzu a misali ka jawo shi nan, sai ka ce to bari ka playing, sai ka ji iya inda kake son ka ga abin nan ka cutting, sai ka danna nan. Daga zaran ka danna za ka ga gashi ya fara playing.
To yanzu a misali kana son ka fara daga inda ya fara waƙan cewa annabi ni ina gaida kai ɗin nan, sai ka jawo wannan abun zuwa kaman ta nan. Idan ka jawo shi zuwa nan, misali sai ka sake playing ɗin shi. Annabi ina gaida kai, ka taka lafiya shugaba. To kaga yana abun nan. To idan ya zo iya daidai inda kake buƙata, yanzu a misali sai mu ce iya kawai inda ya ce annabi ni ina gaida kai, ka taka lafiya shugaba shi kake buƙata. Sai ka duba daga nan gefen, nan za ka ga wannan abun nan, ga wannan alaman wannan yellow ɗin nan. Za ka kama shi, za ka jawo shi sai ka dawo da shi nan baya. Idan ka dawo da shi nan baya sai ka sake tsaida waƙan, sai ka sake playing. Ka taka lafiya shugaba. Sai ka tsaida waƙa, sai ka ƙara matso da shi, ka daidaita shi. To kun ga har yanzu dai sai ka ƙara dawo da shi baya kaɗan. Yauwa to kaga sai ka ga nan ƙasa za ku ga an rubuta code, ga shi nan. Idan ka ga wannan code ɗin sai ka danna. Kana dannawa zai kawo ka zuwa nan. Idan ya kawo ka zuwa nan za ka ga ringtone, type nashi kenan ringtone name. Za ka bar shi a hakan ne koko fada mxxx ringtone, koko za ka canza sunan. Idan za ka bar shi haka shikenan sai ka danna yes kawai. Kana danna yes zai tambaye ka cewa ya sa shi a yanzu shine ya saita shi a yanzu a matsayin ringtone ɗinka ko assign to contact. Za ka iya saita shi a yanzu to ringtone ɗinka, ko kuma za ka iya cewa a kawai close shikenan. Ga shi nan kuma za ka zo ka gan shi a nan. Kana dannawa zai playing maka. To shikenan, daga nan ka gama. So mu dawo nan baya. Idan ka dawo nan baya za ku ga a cikin abubuwan mun yi video to mp3, mun yi audio quota. Idan ka zo nan akwai output. Output ɗin nan idan ka shiga, output shine abubuwan da ka aikata ga inda suke. Duk abubuwan da ka yi a video to audio, a kuma audio quota duka suna nan. Ga video to audio ga sunan. Duk abubuwan da ka yi a video to audio, duk wani bidiyon da ka mai da shi to audio yana nan. Duk wani quota da ka yi shi kuma kana danna kan audio quota ɗin nan za ka gan shi a nan, za ka gan su a jere. Da fatan wannan bidiyon ya amfane ku. Da Allah idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sabida hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu ƙara hazaƙa wajen zaƙulo waɗansu applications don mu yi nazari a kansu, mu kuma ba ku ingantaccen bayani game da su, sai dai don ya amfanar da al'umma gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.